Hi guys, wannan bidiyon za mu yi bayani akan candlestick. Candlestick patterns ana amfani da su ne a financial market domin gano next move na kasuwa. Idan za ka yi trading za ka yi technical analysis za ka yi amfani da candlestick chart ne domin ka fahimci inda kasuwa za ta dosa, tashi za ta yi ko sauka za ta yi. Muna da two different types of candlestick, muna da bullish sannan kuma muna da bearish. Shi bullish shi ne wanda yake tashin kasuwa, bearish kuma wanda yake saukar da kasuwa, kamar yadda kuka gan shi a nan wajen ga bullish ga bearish. Candlestick yana da anatomy nashi kamar yadda mutum shi ma ɗan adam za ka ji ana human anatomy. Human anatomy shi ne kai, ƙafa, jiki da sauransu. Candlestick shi kuma yana da anatomy ɗin shi, shi ma yana da opening price, sannan yana da closing price, sannan yana da wick, high da low ɗin shi, sannan kuma yana da real body ɗin shi. Wannan shi ne anatomy na candlestick. Muna da two different types of candlestick guda biyu, bullish da bearish. Shi bullish candle yana open ne a ƙasa ya closing a sama, shi kuma bearish yana opening a sama ya closing a ƙasa. Bullish yana representing buyers ne suke kasuwa, bearish kuma yana representing sellers ne suke da ƙarfi a cikin kasuwa. Kafin mu fahimci yadda candlestick suke da yadda suke aiki, ya kamata mu fahimci mene ne time frame. Time frame shi ne dogon zangon lokacin da za ka zaɓa na fitowar candles. Let assume ka yi selecting one day, to every candle idan ya fito zai yi representing one day ne, zai yi open. Let assume today is Monday, to idan candle ya tashi ya buɗe yau 12 dare, to zai yi closing 12 daren yau kenan. Ranar talata kenan 12 sai ya ƙara buɗewa, sai ya ƙara opening, wani sai ya ƙara opening sai ya ƙara closing jibi haka. Idan kuma hourly ka zaɓa, let assume yanzu ƙarfe 1 rana candle ya buɗe ƙarfe 1 rana, to ƙarfe 5 rana zai yi closing. Ƙarfe 2 wani ya buɗe ya yi closing ƙarfe 3. Ƙarfe 3 wani ya buɗe ya yi closing ƙarfe 4. Haka suna tafiya. Idan wannan bullish candles ne za ka ga suna yin sama, idan kuma bearish candles ne za ka ga suna saukowa suna ƙasa. Let assume wannan 1 hour ne, ya buɗe ƙarfe 1 ya yi closing ƙarfe 2. Ƙarfe 2 wani zai buɗe daidai inda wannan ya yi closing, ya buɗe ya sauka, ya cigaba da sauka. Shi ma ƙarfe 3 wani zai ƙara buɗewa ya yi closing ƙarfe 4. Kowane candle zai yi opening ya yi closing ne daidai da girman time frame ɗin da ka sa mai. Bari mu maida wannan alamar ja ya zama bearish one. Suna tafiya ne candles based on algorithm ba random ba. Duk lokacin da candle ya yi closing, to na gaba idan ya tashi opening zai yi opening ne daidai inda wancan ya yi closing. Kamar yanzu wannan ya yi opening a daidai inda wancan ya yi closing, next shi ma zai yi opening ne daidai inda wancan ya yi closing. Wannan su ma bearish one ɗin, wannan zai yi opening ne a daidai inda wancan ya yi closing. Wannan ma zai yi opening ne, na gaban shi zai yi opening daidai inda ya yi closing. Sai kuma mun fahimci inda yake opening ya yi closing, sannan kuma da time frame. Yanzu za mu fahimci mene ne wick. Shi wick, idan ka ji an ce wick a kalmar Turanci shi ne an samu tangarɗa. Farashi ne ya tashi ya yi opening haka, candles ya yi opening haka, bullish one ya tashi, to next candle da ya tashi fitowa bullish zai fito, ya yi opening daidai inda wannan ya yi closing amma sai da ya fara sauka ƙasa. To da ya fara sauka ƙasan nan sai kuma ya yi sama, sai kuma ya moma sama. To inda ya saukan nan haka da ya opening ya sauko ɗin nan da body ne, to zai koma wick. Wannan shi ne dalilin da ya sa ake samun wick. Candle ne ya yi
open haka, ya yi opening a nan sai ya sauko ƙasa, to idan ya tashi ya yi sama nan ɗin da ya sauka da ya ɗan samu wick ɗin nan, to shi za ka kira wick, za ka ya koma sanda maimakon ka ga body. Sannan idan ya tashi maimakon ƙarfe, let assume ya buɗe ƙarfe 2 zai yi closing ƙarfe 3, to kafin ƙarfe 3 ya tashi har can sama, sai kuma ƙarfe 2 lokacin da zai closing sai ya sauko ya yi closing a nan, to da ya yi closing a nan, to nan kawai zai zama body, can kuma ya zama wick inda ya baro ɗin nan. Daidai inda ya yi opening nan wajen shi ne open, da inda ya yi closing su ake kira opening price da closing price. Su kuma inda ya baro a baya wannan duk za su zama wick ne, za su zama wick. Nan wajen za ka sa shi a open, can kuma ka sa shi a matsayin close. Wannan shi ne inda candle suke fitar da shadow. Shadow ita ake kira wick. Wani wajen za ka ji suna ce mata shadow, wani wajen kuma za ka ji suna cewa wick. Wannan abun, wannan ɗan sandan da candle ya baro a baya shi ake kira wick. Yanzu mun fahimci body, mun fahimci opening price, mun fahimci closing price. Yanzu zan shiga chart don in nuna muku yanda candle suke opening da kuma yanda suke bin time frame. Yanzu mun shigo cikin candlestick chart. Wannan one day time frame ne, kamar yadda na faɗa a bidiyon last video da na ɗora. Nan wajen shi ne wajen da ake saita time frame, nan wajen kana dannawa sai ka saita time frame ɗinka, gashi nan nawa yana kan one day. Za ka iya sauyawa kai ka mai da shi daidai yanda zai yi align da trading strategy ɗinka. Idan ka danna nan wajen za ka ya kawo ma time frame, za ka iya mai da shi 4 hour, 2 hour, 1 hour. Bari mu mai da shi 1 hour. Kowane candle ya representing hour. Idan muka duba chart ɗina ni bullish candle na mai da shi blue. Bullish candle na mai da shi blue, bearish candle na mai da shi black, na mai da shi black. Kowane black candle a nan bearish ne yake saukar da kasuwa, duk kuma blue a nan yana tashin kasuwa. To ga wannan candle ɗin, yanzu ƙarfe nawa? Ƙarfe 1:28. Wannan candle ɗin ya yi opening ne daidai ƙarfe 1 a daidai nan wajen ya yi opening. Nan ne opening price ɗin shi, ya rubuta open. Nan ne opening price ɗinsa. To gashi nan yana ta sauka ƙasa, ka saura minti 30 idan ka duba nan wajen. Saura minti 30 ya yi closing. Duk lokacin da ya yi closing, inda ya yi closing ɗin shi ne closing price ɗinmu. Shi ne closing price ɗinmu. Duk kuma inda ya taɓa zuwa, haka nan wajen ka ga ya sauko ya zo har nan, har nan wajen ƙarshen wick ɗin nan sai kuma ya fara tashi, to za ka yana ba da wick, yana ba da wick, yana ba da wick. To duk lokacin da ya ci gaba da sauka, to wannan wick ɗin za ka ga an share ta ya koma body. Rashin daidaito shi yake kawo wick. Za ka wick ɗin tana ta raguwa, tana ta raguwa, tana komawa sama, tana ta raguwa. Idan kuma body ɗin sellers ɗin suka ci gaba da karɓar kasuwa, nan wajen duk zai ƙara dawowa ya koma body, ya koma body. Wannan shi ne yanda body da wick suke buɗewa. Nan kowane candle yanzu a nan wajen na sa 1 hour time frame yana representing, yana bani labarin duk abin da yake faruwa a kasuwa. Nan wajen za ka ga bullish ne, buyers sun fi ƙarfi a cikin kasuwar. Nan wajen buyers sun fi ƙarfi a kasuwar, nan ma buyers sun fi ƙarfi, sai sellers suka zo suka karɓi kasuwar, suka ƙara danna ta ƙasa, gashi buyers sun karɓi kasuwar, sellers sun ƙara sauka. Kowane candle a nan wajen yana da sunan shi. Kowane candle yana da sunan shi, kowane candlestick pattern yana da sunan shi. Za mu zo karatun kowane candle insha Allah har mu kai da ICT SMC. In dai kana bibiyar channel ɗin nan zan ringa ɗora bidiyon a hankali a hankali. Bullish candle yana opening a ƙasa,
yana opening a ƙasa ya closing a sama, shi kuma bearish candle yana opening a sama ya closing a ƙasa. Yana opening a sama ya closing a ƙasa, menene dalili? Shi ne kowane candle yana opening ne daidai inda last previous ya yi closing. Wannan shi ne previous inda na baya ya yi closing, da ya closing a nan sai wannan ya buɗe, da ya buɗe sai ya sauko ƙasa, da ya sauko ƙasa sai time ɗinsa ya ƙare ya yi closing a nan wajen. To da ya closing a nan wajen tunda closing price ɗinsa ya yi har ya rufe wannan candle ɗin na baya bullish ɗin nan, to wannan candle ɗin zai zama bearish. Wannan shi ne dalilin da ya sa ya zama bearish, saboda ya yi opening a daidai inda wannan ya closing, da ya tashi yin closing sai ya closing a nan, to zai zama bearish. Da ya tashi yin closing sai ya closing a sama ne, ya yi opening a nan ko, a nan wajen ya yi opening, to da ya tashi yin closing da a sama ya yi closing to zai zama bullish ne, zai zama bullish. Wannan shi ne dalilin da ya sa candle yake zama bullish ya zama bearish. Zuwa yanzu mun fahimci abin da ya kamata beginner ya sani akan candlestick. Mun fahimci dalilin da ya sa candle yake fitowa a bullish da dalilin da yake sa candle ya fito a bearish. Sannan kuma mun fahimci time frame. In the next video za mu tafi karatu akan different candlestick patterns. Bisalam.